Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo kashi na 10. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa kankace me an taru a wajen ana ta tiƙa rawa. Haka na tsaya a wurin kamar wani gunki ina kallon abin mamaki. Zuciyata kamar za ta fashe. A ce duk wannan uban wahalan da na sha da kuma irin san da nake mata, ashe har ta mance da ni ta shiga sabuwar rayuwa har gashi ma ana bikinta. Nan take na ji idanuna sun cika fal da kwalla, hawaye ya fara kwaranya. Na fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai na faɗi tsohon ne. Na farfado bayan kimanin sa'o'i 2. Nan take na sake jin wani hucin takaici ya dake zarafina. Tsabar hawayen da na zubar har idanuna dishi-dishi nake gani da su. Kamar adadin su ya gaza an buƙaci ƙari. Kawai sai na ji wani ayarin hawayen ya kuzo da gayya. Kamar ƙaramin yaro, haka na ji na tuntsire da kuka irin na wanda aka tauye kuma babu yadda ya iya. A wannan lokaci na ji tamkar babu wata daɗaɗawa da za ta fashi zuciyata daga komar baƙin cikin da nake ciki. Kwab ɗaya sai na ji wani abu da ya gimtsa tafiyar wannan yanayi da zuciyata take ciki. Menene ban da wani hamshakin kamshi mai keta ruhi da ya yi wa hanci na bazata. Kamar an sanya wani ruwan ajabi an wanke min idanu, haka naga gani na ya wartsako ba tare da wata amaja ba. Arba ta farko da suka yi, da waye suka yi ba da wannan haramtacciyar zinariya ba, wacce ga ta daidai isar hannuna amma mallakarta ya ce abadan, abadan, ko da fasa. Kai ciwo. Kwalliya tarwal a fuskarta, amma jikinta baya sanye da kayan amarci da na ganta sanye da su. Nan take na fara kokarin yunkurin tasowa zaune, amma cikin gaggawa sai ta yi alamun taro ni ma'ana kada na tashi. Saboda haka nan take na yi biyayya ga sakayayyen umarninta. Ina kwancen ban ce ufan ba, haka zalika ita. Kawai sai kallon kallo muke. Kai ka ce idanunmu ne suke ganawar da kunnuwa ba za su iya ji ba. Haka zalika kintace ba zai iya fayyacewa ba. Gabana ya yi wawan faduwa. Bisa lura da ne naga hawaye suna zubowa daga idanunta. Nan take na tashi zaune domin zuciyata ta tabbatar min da cewa aurenta ake yi ko kuma ake shirin yi. Kamar an zabure ta sai ta yi sauri ta dago hannayenta farare masu hasken sheke duhun kiyayya, ta share hawayenta masu shekin lu'ulu'un kohinor, sannan ta raka hakan da wani murmushin yanta asirtacciyar zuciya. Tamkar ba wata matsala cikin karfin hali ta kalle ni da sahihiyar manufar kulawa, ta tambaye ni koya nake ji. Sai na yi biris da ita, na tare ta da tambaya akan me ya same ta. Haka zalika ita ma ta yi biris da ni, ta tare ni da tambayar koya nake jin jikina. Sai na ce mata bana jin komi. Nan take ta sake albarkatar ruhina da murmushinta, sannan ta ce alhamdulillah. Kamar sabon jaririn da bai iya furta ko harafi guda, haka na zamto, na rasa ta cewa, kawai sai kallonta nake ba tare da kosawa ko gajiyawa ba. In dan tani ne ma a dore a haka. Ana cikin hakan ne sai ga wasu dattijai biyu, namiji da mace, sun shigo ɗakin da muke. Shi namijin sai ya dafa kafadarta yana mai tambayar ta koya jikin nawa. Cikin nauyin kalamai ta ce masa da sauki. Ita kuma dattijuwar ta nemi waje ta zauna, sannan ta kura min idanu da kallon da na fassara shi a matsayin kallon matakar mamaki. Ni kuwa sai na gaishe ta, ta amsa min, shi ma dattijan na gaishe shi. Samra ta dube ni ta ce min waɗannan su ne iyayenta. Ai kuwa sai na sake gaishe su. Muka zauna shiru ba wanda yake cewa kowa komi. Jim kaɗan sai baban ya ɗago kai, ya kalli cikin idanuna. Yadda larabawa suke yayin da za su yi magana mai muhimmanci da kai, sai ya tambaye ni ya ce, ƙarshen fita na 10 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo, daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.